ابن كثير. الحافظ ابن كثير يجي كمان تفسير كم وشان آية وتمك كرم توجيه عند الله سبحانه وتعالى كذا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. قال الحافظ ابن كثير الحافظ يجي أطيعوا الله وبالله أي أتبعوا كتابه ما لكم من التافيش وأطيعوا الرسول كما كم منظور أي خذوا سنتهم كوريك سنة شيء وأولي الأمر منكم تكما شو قبلني لك شنكم أي فيما أمروكم قبل دسك أمرتكم دشي به دشي من طاعة الله نبي الله لا في معصية الله بعد كن سابوا الله أنقاني هو دون كده وني شاوهم قوايا kana shugaba kace Allah ya ce muna biyayya kai to abin da kaga dama a ba haka bane bi inna mata'atu fil ma'ruf inda ake biyayya ga shugaba inda ba ku samu Allah an gane ga wani misali zan ba ku yanzu gashi shugabannin kasa su ka wata doka wanda wata kuma wata gadoniya haka wanda kowani kira da zaka yi misali a cikin in zaka sa kudi a cikin Airtel ko Orange Community zaka da maka da biyu a cikin wannan kudin da ka sa kuma motoci na bis su ma ana hidda ba wai mutum abin nan an gane su ma ana hidda duk motar tikin da aka cira shi ma ana hidda sannan kuma da na wani shirgi da na priyash da milini wani dan taimako dai da talakawa za su rika badawa amma ba tare da ya shi musu ba an gane tunda yanzu misali mutumin da ya sashi ka a cikin afarin yi kira don a yi da nuna bi ciki yana gane ma ma an fita kuma sai cutar mashi to amma kuma da lafiya biyun nan da za a lissa a ce misali mutum miliyan biyar ko goma suke aiki da telefon yanzu da lafiya biyu har miliyan guda to an san nawa kuɗi ne da yawa an gane da aka samu ba tare da mutane sun sha wahala kuma ya zama to taimakon kai da kai ne an gane domin wannan kudin za su yi mutane za su yi amfani da su a cikin kasansu kuma wannan shi ne abin da ya kamata a yi wata hanya ce ta samun kudi dama akwai ta cikin kasafin kudi ba wai kirkiro shi ne sun kai ba dama cikin dokokin kasa akwai shi ba wai kasan mu kadai ba dukkanin kasashen duniya akwai irin wannan abubuwa to yanzu wannan washiginmu ne yanzu mai da abu gwamnati ga wannan lokaci tun da abun da ta ce a yin nan abu ne da kai amfanin ƙasa ba abu ne da kai cuta ma ƙasa ba kuma ƙasar nan ta mace mu ne ya kamata ma taimaka mata da mu zaya muna miƙa hannu ana ba mu roƙo an muna roƙo ya kamata mu taimaka mu ƙasar mu da kanmu tun da su ma wa'anda da suke ba mu wa'anda da ke akwai kuka sun je taimako ne sadakar ce yanzu don na yi hasala ne na taimaka ma uwaye na bai yi ba a ce wani gehe ya zo ya taimaka musu sai an yi tuwo gidan wani a kawo in ciyar da uwaye na bai kamata ne in ce ya yi kin laka ko ya yi kin wahala in ce in ciyar da uwaye na to ƙasar mu ce ya kamata mu ne za mu taimaka ta ci gaba ba wani zai zo da gehe ya sa mana ƙasar mu ta ci gaba wallahi kariya ce kuma su wa'ancan da gehe yanzu misali mutumin da yake da bawa bawan nan kana shuya shi daga gadama shin bawan nan kana son shi arziki ba za ka son shi arziki ga hanyar son kullum yana cikin talauci don ya yi maka kiyo ga hanyar son kullum yana cikin talauci don kada ya gane ma abin da yake yin rakwalti ya gudu ya barka ga hanyar son kullum yana cikin jahilci don kada ya yi tunani wanga wahala da ke sa shi ta banza ga hanyar son kullum kina cikin wahala don ya rika gani kai ne ke taimaka mishi to abin da kasashen turawa suke game da mu to mu Allah ya sa ba mu da hankalin da zamu gano wannan mutum guda ne cikin dari guda cikin dari ko barka ke iya ganewa amma sarin mutane an samu da jahilci ba mu iya ganewa sai ana gani yanzu Faransa tana taimaka ba su taimaka mana komai wahala ce kawai an gane suna so kullum mu zama cikin talauci don kada don mutumin da yake cikin talauci bai yi rakwalti yanzu misali mutumin da kana da bawa bai da komai yana gudu ya barka ina zan shi amma in ya mallaki dukiya
yace a kunga haka ni ban gani ba ni da kunga me bambanci kuma ni da shi har yana botar da ni har ni habari an gani to abin da kasashen turawa suke game da kasashen mun Afrika sun talotar da mu don mu rika raina da cewa suke ciyar da mu bisu sun jahiltar da mu don mu rika ci don mu kada mu gane abin da ake sun kawo mana wake-wake da wasanni sun mai da hankali mu gare su sun hana mu ci gaba ta hanyar ilimi sun raba mu da al'adunmu sun san mu rike nasu su kuma nasu ba mu iya su ba sun san an gane shikenan muka san babu gare gare to shine babban matsala to yanzu washibi ne a cikin wannan halin nan mu biyayya ga shugabanni don mu don kasa ta tigino a zaman lafiya an gane ko a to shine a sai yace فإنه لا تعتني مخلوق في معصية الله دم يجي باب بيئة قابوك حالتا تكن سابع مع الله سبحانه وتعالى معنا دول حالتا كوة تهرين حالتا كده كريدة قيمة بيئة تكن سابع مع الله أنقاني دا أنتي سابع مع الله كيكيا دون دنيا بابان دي كده حيكي أمي بيئة تكن سابع مع الله كوة بابانك كوة من مكة كوة شغبانك كوة نيني duwan da kage yana son kai mai biyayya cikin saba mu Allah wannan shaitan karki mai biyayya an gane ko wa qulu da kuma fadar Allah da yake cewa fa in tanaza'tu fi shay'in idan kuka yi shayayya ga wani abu furuddu ila Allah wa rasul kuma yi da shi ga Allah da manzon shi kada mushahid mushahid yace ai ila kitabillah kun gane ko da aka ce furuddu ila Allah zuwa littafin Allah أنغاني وسنة الرسول ده كما سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهذا أمر من الله وأنه أمرني لدى الله عز وجل بأن كل شيء تنازع الناس فيه من دؤ أبوان دمو تانسو كي جاية تكيشي من أصول الدين أصناء الدين وفروع لكوكم فروع كيشي أن يرد النزاع في ذلك إلى كتاب الله إلى كتاب والسنة تو wannan shayayya ayi kokari a maida ta a cikin littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar Allah ta'ala kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mahtalaftum fihi to abunda kuka yi sabani a cikin shi mai shayayya wani abu fa hukmuhu ila Allah to hukunci shi na auren Allah kada mutane su jibi akwai abinda musulunci bai zaka da shi ba komai musulunci ya zaka da shi komai musulunci ya zaka da shi matsalan mu guda ne bamu gane musulunci ba matsalan mu guda ne bamu da ilimin musulunci matsalan mu guda ne bamu da ma'ilimta wanda suka kware a cikin addinin musulunci balle su gano mana duk abubuwan na siyasan nan da menene cikin Qur'ani duk akwai su cikin Qur'ani duk akwai su cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da za a kawo cikin duniya wanda shi ke hukuncin shi fati hukuncin shi ne a cikin addinin musulunci babu ko batu ko wanda bai da baturi ya yi tunani na bin kwari balle a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da littafi wanda ba akwai wanda ba za a samu yanda za a tsara rayuwar mu ta duniya a wannan dalalar tunani duk yanda za a tsara rayuwar mu ta duniya kuma ta iko yana cikin littafin Allah sai dai wanda ya shahice shi ya shahice shi wanda kuma Allah ya ba ilimin shi ya sani an gane ko a suratul shura فما حكم في فما حكم به الكتاب والسنة تو أبين دوك للتافن الله أبين دوك للتافن الله يحكم شديش دوك من سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وشهد له سكمي شيدا بالصحة دين جنشي فهو الحق شنو يسكي كون غاني duk abun da littafin Allah ya hukunci da shi da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma abinda suka sheda ma cewa wannan abun shine mai kyau to wannan shine ingantacce an gane ko fa ma za ba'da al-haq illa ad-dalal to in an wuce gaskiya ina za sai bata da ka wuce gaskiya kawai sai bata wali hadha qala ta'ala domin haka Allah subhanahu wa ta'ala yace in kuntum tu'minuna billah in dai kun kasance kun yi imani da Allah واليوم الاخر درانا كرشي ونشيني اكيد دي كما تقولوكا كوبي الله دمان زوشي إن جي دي قسكي كوبي كوني إيمان دا الله درانا كرشي أي رد الفصل معنا كمير دربا في الخصومات تكي جاية
والجهالات da kuma jahilci an gane kuma abun da ake cikin rigimar da ake ko kuma wani abu na jahilci da ake ila kitabullah wa sunna zuwa littafin Allah da kuma sunna ومن لا يرجع إليه ما دون بي قوم أدريس ما في ذلك أتكونا فليس مؤمنا بالله وإنما مؤمن بني الله ولا يأتي شيء مؤمنين يقيعيك ولا يوم الآخر كما بي إيمان درانا أرشيبا وقوله ذلك خير لأن يأتي وإن شيء هي الخير هي التحاكم إلى كتاب الله ما أنا يوم حكم شزوها للتافع الله وسنة رسول لكم سنة ورجوع إليه ما دكما قوم وزدوا أدريس في فصل النزاع كرب شعيرية خير ياهي الخير وأحسن تأويل مشين تأويل بكم أي وأحسن عاقبة شين أرشين قريب ومعانا لكم أمكم أتقريب كما قال السيد كما عند السيد يتي وقال مجاهد مجاهد يتي وأحسن جزاء وهو قريب عندني شين فكمكم ميكيو مشين يكي قصة ينا قصة عندني معناها سكمكم ينا قصة